To jama'a, ga wata garaɓasa kuma mun ƙara samo ta ko mun gano mana ita. Kamar yadda kuke gani nan credit 10,000 ne na samu a wannan website ɗin wanda ake kiran shi da suna genspark.ai. Kuma kun ga a plus nake, to suna ba da damar subscription, za su baka subscription wanda za ka yi watan farko, su baka kyautar credit 10,000 wanda za ka yi amfani da shi kai duk abubuwan da kake so ka yi na AI, hatta Seedance 2.5 mai sakan 30 duk za ka iya amfani da shi da wannan credit ɗin da kuka gani sun bani. So haka wannan dama ce kamar yadda kuke gani na yi activating nawa yanzu da katina na banki na sa na activating. So amma a shawarce kafin mutum ya activating ya tabbata katin da zai sa ko dai bankin bai sa mai kuɗi, ko kuma katin naka ya kusa expire, ko kuma ka samu wani kati wanda ba ruwanka da shi. Yadda dai sun yi alƙawarin za ka iya cancelling subscription ɗinka. So amma me, a ina za ka yi cancelling subscription ɗin naka ne har yanzu sai mun gano tukunna. So ni da katin da ni amfani da shi dama cikin wannan watan zai expire, kuma ba zan sa mai ko sisi a ciki, kuma gashi kuma ba zan sa mai ko sisi a ciki ba. Sannan kuma gashi kuna gani na activating nawa ya koma plus kamar yadda kuke gani. So da kuma kuna iya naku domin kuma ku samu wannan credit ɗin garaɓasa ce, kuma za ka iya amfani da ita duk abubuwan da kake son ka yi. So da haka kafin in nuna muku yadda za ku yi, bari in fara bincika an gani ko akwai gurin da za mu yi cancelling wannan subscription ɗin, saboda kada sai mutum ya biya kuma ya zo ya ce mani ya kasa cancelling. Kun ga na shigo gurin billing ko, da na shigo gurin billing kuna ganin gashi monthly activation na yi wanda aka ban credit 10,000, aka ce za a yi min renewing ɗin shi renew on September 27 ga wata ko, auto renew on September to ai September, okay, August muke yanzu ko. So September 27 zai yi abin nan, ni kuma dama kati na August zai yi expire. Kun ga kuma payment ɗin da aka yi mini kamar yadda kuke gani, Stripe ne sunan payment ɗin da aka yi mini, payment method ɗin kenan. To kun gani dama kafin in nuna muku na ce bari in nuna mana gurin cancelling kenan. To kun ga gurin cancelling nan, kun gani ko, kun ga akwai gurin cancelling ko. So wannan garaɓasa ce ga mai bukata wanda yake so ya samu credit ɗin nan, yana iya amfani da shi. Kun gani gashi nan aka ce cancelling take effect at the end of the current billing period. Kamar yadda kuke gani, cancelling zai fara aiki idan ne cancelling yanzu a yanzu, idan na danna nan ne cancelling, so ƙarshen wannan watan shikenan kawai credit ɗin ba za a yi min renewing ba a yanda suka rubuta a nan kenan. So wannan dama ce ga mai bukata, ko in ce kowa ma yana bukatar shi, sai dai wanda yake da kati. Ni dai katin da ne amfani da shi visa card ne amfani da shi, kana yi amfani da koda master card ne, na tabbata zai yi. So haka abin yake. Kun gani dai na samu nawa garaɓasa, sannan kuma kun gani aka ce all done. So bari nuna muku yadda abin ake. Yanzu payment ne nan gurin na fito, inda ne payment din ne kamar yadda kuke gani. So bari in dawo baya. Yawa, kun ga yadda gurin yake. Asalin website din sunan shi wannan Genspark. Kun gani suna da application, za ka iya downloading din shi. So amma dai ta browser na shige shi ne sunan shi genspark.ai. Yawa, so idan kuka shigo shi yanzu bari in yi login, ku gani in yi login out, in sa email ɗin da shi ba a bashi wannan subscription ɗin ba. Kamar yadda kuke gani yanzu zan fita daga wannan wanda aka bani. Dama da kayan register za a baka ma credit 100 a ciki. To yanzu zan yi login out, sannan sai in shiga da wani email ɗin wanda shi ba a bani ba, domin ku ga yadda ake yin abin. Yawa, bari in buɗe muku gani. So wannan faka in mutum yana da dama, yana da katin da zai amfani da shi, ko bankin da ba ruwan shi da ma dai ana cancelling. So ka ga dama kai duk abin da za ka yi. So haka a farko dai browser ka za ka shigo. Idan ka shigo browser ka sai ka rubuta wannan Genspark AI kamar yadda kuke gani, Genspark AI, Genspark.ai. Bayan ka danna shi za ka shigo haka kai tsaye. Bayan ka shigo haka kai tsaye za ku ga an ce maka sign out a nan gurin ko sign up kai. Kuna ganin sign up ko, sai ka danna shi. Da ka danna shi za a ce maka ka zaɓa da wani email za ka yi, sai ka zaɓi irin email ɗin da za ka yi amfani da shi in kana da su da yawa. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi na yi register, na shigo da wani email ɗin daban, wanda in na zo wannan ɗan kai ɗin za ku ga gashi in na duba shi za ku ga credit ɗin da aka bani kamar yadda kuke gani gashi na taɓa shi.
kun gani shi ma an ce min wannan upgrade to plus in zan yi. So amma ina danna wannan gurin za ka ga kun ga 100 aka bani daidai. So a nan gurin ne bayan ka shigo nan gurin ko dai ka danna wannan upgrade to plus din, ko kuma in ka danna wannan gurin setting din ka zo ka danna wannan upgrade din nan, to nan zai buɗe ma haka. To da zaran ya buɗe ma haka za ka ga an ce za ka danna monthly din nan. Da zaran ka danna monthly din nan za ka ga an ce $0. Kuna gani ko? Kun gani asali dala 24.99 suke caji. So amma aka ce ma nan za a caje ka kamar yadda dai Google Plus suka taɓa yi mana kwanaki can baya. Watan farko kuna gani $0.00 za a caje ka, babu caji kenan. To abinda za ka yi kawai a nan gurin kuma za a baka credit kuma 10,000, wanda kuma sai ka danna wannan, kun gan shi nan ko? Claim kaza, gashi nan na danna shi. To daga nan ne zai kai ka shashin da ake yin payment din. Kun ga gurin nan, kun ga daga nan gurin an ce maka zero charges za a yi maka. Saboda haka a nan gurin sai ka zo kawai sai ka shigar da email ɗinka a nan gurin, sannan sai ka zo ka shigar da katin bankinka a nan gurin wanda za ka yi amfani da shi. Da zaran ka sa shi inda katin nayi kana danna subscribe, shikenan za a ce ya za ka kawai nan gurin yayi good, alamar ka yi daidai in dai ana an shi katin ka, kuma ba za a caji ko sisi ba. Shikenan ka samu wannan kai ma credit din, sai ka dawo baya za ka ga an baka credit 10,000 wanda za ku yi amfani da shi. So wannan dama ce. Saboda haka in mutum ya yi sai kuma ya zo ya fara amfani da shi kamar yadda kuke gani yanzu ni an riga an bani, sannan kuma zan nuna muku yanda za ka fara amfani da shi. Duk da dai abin bai da wahala, kaga dama ma kai downloading application din tunda suna da application yanzu, saboda ka riga kai ka samu naka credit din. So kowa yana iya zuwa faka shi ma ya samu wannan garaɓasai, domin kada a bar mu a baya. Duk inda 'yan dama take dama kamata ya mu rinka kwakulo ta mu more ta a lokacin da muka ganta. So wannan dama ce za mu samu free 10 credit, 10,000 credit kai zan ce, free 10,000 credit. Yau wato kamar yadda kuke gani gashi yanzu na dawo nawa, saboda haka zan dawo baya. In na dawo baya, yau wato kamar yadda kuke gani yanzu gashi inda nake yanzu. So a nan gurin ba abin da ba za ka yi ba a cikin Genspark din nan. Kamar yadda kuke gani ask anything, kamar nan gurin kun gani create anything, komai za ka yi. Kana da credit ɗinka guda 10,000, ba abin da ba za ka iya yi ba. Kamar yadda kuke gani gashi nan aka ce the most powerful combination of models tax yy menene kaza per message. So amma abin da za mu yi a nan gurin ba a nan za mu yi aikin namu ba. So abin da za mu zo nan ƙasa za ku ga kuma all agent a nan gurin. Kuna gani ko? Wurin all agent ɗin nan za mu danna sai kai mu gaba ɗaya, ya tarar da mu daga nan gurin mu koma kai tsaye gurin da za mu yi amfani da agent ɗin mu yi videos, mu yi abubuwan duk da muka ga dama a ciki. Kun ga bayan mun shigo nan gurin haka ko, sai mu yi ƙasa. Da mun yi ƙasa nan gurin za mu ga gurin da za a ce video generation. Kuna gani gashi nan ko? Kun gani wannan content creation, bangaren yan content creation kenan. Sauran kuma ba namu bane, build suit ne, waye da sauransu, masu connecting kuma na office suite da sauransu, team waye. To mu dai abin da zamu yi dama mu content creators ne. So haka sai mu zo nan gurin. So anan ne aikin namu yake. Ga gurin kun gani Genspark na image nan, AI images nan, za ka yi generating images ne yanda ka ga dama. Ga kuma bangaren videos nan, ga kuma bangaren image nan, ga bangaren audios nan, ga su nan. So haka abin da zamu yi sai mu zo bangaren AI videos. Kun gani muna zuwa bangaren AI videos kamar yadda kuke gani gashi. Muna zuwa muka fara cin karo da Google Omni, wanda da yanan za mu taɓa shi. Kun gani ga su nan Bridget video generators din. Kun ga Seedance din nan 2.5 aka ce har tsawon sakan 30. Shine dama muke kwaɗayi yanzu, shi muke son mu fara amfani da shi kenan. Ga kuma su normal Seedance din mu, wato Seedance 2.0, ga su nan mai sakan 15 su ma. Ga kuma MiniMax, shi ma wannan muna harin shi dama. To yau ma ga mun ci karo da shi kuma muna da credit din mu 10,000. Ga kuma one ma Allah ya yi, ga yau ma mun ci karo da one a nan gurin. To kun ga yanzu za mu fara amfani da one. In dai har Allah ya taimake ka samu wannan credit din, kaga za ka yi amfani da one kenan, hankalinka kwance. Ga su nan dai Bridget, ga Flux 3, duk kyauta fa za mu yi amfani da wannan. Ga su nan kala ka kumanta credit 10,000 aka baka, kamar subscription ne kai fa. So wannan dama ce kada ku bari ta wuce ku. Shi yasa na ce bari in sauri in yi wannan bidiyon faka domin masu rabo su ma su samu rabansu. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba don ku ga yadda ake amfani da su AI wasufar.